To fa labarin fa da yake yawo shine wai an ce Dino Melaye ya ce sai ya bitar da Rarara idan har Rarara ya kuskure yayi waka ya faɗa masa bakar magana ko ya zage shi. Wannan magana da take yawo ta janyo cece-kuce da yawa a social media. Wasu mutanen suna ganin da cewa fa za a ga ƙarshen ƙarya da kuma rashin kunyar Rarara. Domin kura ta san gidan bai babban sanda daman ya saba ya waka ya tabo wancan ya gaya masa bakar magana ya shagube ya habaici to shi Dino Melaye ya zo ya kafa layi ya ce ba isa ba. Wasu mutanen kuwa gani suke Dino Melaye yayi wannan maganar ne domin ya sa Rarara ya waka akan shi domin yayi suna. Domin kowa ya san irin baiwar da Allah ya Rarara ta iya waka da sarrafa kalamai. Sannan kuma bugu da ƙari ya iya kiɗa kuma ana son waka shi. Wasu kuma mutane suna ganin da cewa fa Dino Melaye fa ba abin da ya Rarara a halin yanzu, ba abin da ya isa Rarara a halin yanzu. Rarara ke da mulki a Najeriya, shi ko Dino Melaye bai da mulkin komai in banda na campaign din Baba Atiku. Dole dai na dubo ban ga wai inda wani abu da yake tabbatar da cewa Dino Melaye ne ya faɗi wannan magana ba. Amma mutane da yawa fa suna cewa Rarara ya kamata ya dauki hukunci akan wannan magana. To abin tambaya anan shine, shin kuna ganin da cewa Dino Melaye da yayi sanata a Najeriya zai iya wa Rarara abin da ya ga dama ko kuma a Rarara ya fi karfin a masa abin da aka ga dama? Wasu ma suna ganin da cewa Dino Melaye bai kai matsayin da Rarara zai masa waka ba. Amma shin kuna ganin da cewa Dino Melaye yayi wannan magana domin Rarara ya masa waka yayi suna? Ko kuwa dai me ra'ayinku? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.